Assalamu alaikum. Ga bayanai akan gawurtacciyar masarautar nan ta Qatar wadda ake buga World Cup na 2022 a cikin ƙasar. Tunda aka fara buga gasar cin kofin duniya na 2022 a Qatar, ƙasar ta kasance tana jan hankalin mutane a sassa daban-daban na duniya, musamman ma ta fannin irin maƙudan kuɗaɗen da ta kashe wajen karɓar baƙuncin ƙasar. Qatar ta daɗe da fara neman karɓar bunƙasa ƙasar, amma ba ta samu ba sai a shekarar 2010. Wani labari mai cike da cece-kuce, ƙasar ta yi nasara a kan Amurka da Koriya ta Kudu da Japan da Australia da su ma suka nemi a ba su baƙuncin ƙasar. Sai dai an yi ta zargin Qatar ɗin da baiwa jami'an FIFA cin hanci dala miliyan 3.7 don neman ta samu baƙunci, amma an wanke ta daga zargin bayan da FIFA ta shafe shekara 2 tana bincike kan hakan. Nasarar da Qatar ta jawo ce to sai dai duk da haka ba a daina zarginta a kan cin hanci da har yanzu ba. Nasarar da Qatar ta jawo cece-kuce mai tarin yawa, musamman ma kan batun zarge-zarge take haƙƙin ɗan adam, kamar na hana shan barasa da hana nuna goyon bayan 'yan luwaɗi da maɗigo, da kuma zargin gallazawa ma'aikatan ƙwadago na wasu ƙasashen da ta ɗauko don yin aikin gini filayen wasannin. Wasu kuma sun yi ta Allah wajen ba ta baƙunci ne saboda tsananin zafin ƙasar, kasancewar a yankin hamada take. Sai dai duk da sarƙaƙiya da ta dabaibaye batun karɓar baƙuncin, Qatar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da ƙayatar da ƙasashen duniya, inda ta narka biliyoyin daloli don gina sabbin filayen wasa har 7 baya ga yadda aka yi kwaskwarima. Baya ga haka kuma, ƙayatuwa irin ta ƙasar bai hana ta sake gina wasu wurare masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin duniya ba, kamar wuraren saukar baƙi na tanti wato Fans Village. Irin wannan gagarumin shiri da Qatar ta yi wa karɓar baƙon ƙwallon ƙafar ya sa mutane tambaya ko nawa ƙasar ta kashe wajen lamarin. Mujallar Forbes ta rawaito cewa Qatar ta kashe dala biliyan 220. Abu na gaba da ke ƙara ƙaimi a zukatan mutane a faɗin duniya shine wani irin arziki Qatar ke da shi da har za ta kashe waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Amsa ita ce kasancewar ta ɗaya daga cikin ƙasashen duniya mafi ɗimbin arzikin man fetur. Wace ce Qatar? Qatar, wadda a baya take cikin ƙasashe matalauta a yankin Gulf, a yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi arziki a yankin Gulf ɗin. Ƙasar na fama da ɗimbin kuɗaɗe da take samu daga tarin arzikin gas domin gina kanta da kuma ƙarfafa matsayinta a idon ƙasashen duniya, ciki kuwa har da batun samun damar ɗaukar gasar kofin duniya na 2022 mai cike da cece-kuce. Shugabannin ƙasashen Larabawa ba su fiye la'akari da katsalandan a ƙasar ke yi a yankin ba, kamar goyon bayan ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas da kuma ƙungiyar ISIS a ƙasashen Masar da Siriya. A shekarar 2017, ƙasar Saudiyya ta jagoranci yunƙurin dakatar da ƙasar da zargin da suke yi mata na goyon bayan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Sai dai da bayan nan an sasanta dangantakarta da diflosiyar. Ƙasar na amfani da kuɗi
mai da take samu wajen inganta rayuwar al'ummarta, yayin da gwamnati ke biyan tallafi mai yawa kan abubuwan da daman ƙasar. To sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na sukar ƙasar game da yadda take tafiyar da lamari. Ma'aikatar 'yanci rani, Qatar na da yawan al'umma da ya kai miliyan 2.900, kuma kashi 99 cikin 100 na al'ummar ƙasar na zaune ne a birane. Yawan jama'a: kashi 85 ma'aikata 'yan ƙasashen waje ne, kashi 15 cikin 100 su ne 'yan Qatar, kashi 25 na al'ummar mata ne, kashi 99 cikin 100 na 'yan Qatar na zaune ne a birni. Gwamnati da tattalin arziki: mulkin sarauta na gado, ƙasar ke da iko da kashi 13 cikin 100 na filayen da ke da albarkatun fetur na duniya. Ma'aikatun tattalin arziki ya kai dala 50,124. Al'umma: an haramta aure ko mu'amalar jinsi, an haramta shan barasa a bainar jama'a, tsauraran dokoki akan wasu ɗabi'u kamar zagi. Yaya masarautar Qatar take? Ita ce masarauta da iyalanta ke bayyana cikakkiyar ma'anar bambanci tsakanin masu kuɗi da hamshaƙan attajirai. Rayuwar sarkin Qatar tare da iyalansa na bayyana cikakken ma'anar ƙarfin mulki da kuma ƙarfin kuɗi. An sami iyalan gidaje sarautar da yin rayuwa ta facaka, to amma iyalan masarautar Qatar sun kai maƙura a fagen rayuwar facakar. Kama daga manyan gidaje na alfarma zuwa manya-manyan jiragen ruwa da ƙananan motocin alfarma, iyalan masarautar sun kafa tarihi a rayuwar jin daɗi a duniya. Gawurtacciyar masarautar ce mai ɗimbin arziki da ya zarta na Elobi Muste da GP Jumosti, inda aka haɗe su waje guda. Mujallar Farfesa ta yi ƙiyasi cewa dukiyar masarautar ta kai dala biliyan 335. Masarauta ce mai ƙunshe da tarin attajirai da sarakuna da ke zaune a manyan fadoji, kuma suna da jirgi Berlin 147 a matsayin jirgin hawa mallakinsu. Gidan masarautar Qatar, wanda a yanzu Sarki Tamim bin Hamad Al Thani ke jagoranta, na ɗaya daga cikin iyalai mafi arziki a faɗin duniya. Manya-manyan gine-gine a Doha da London. Bayan da babbar fadar masarautar da ke birnin Doha, wasu iyalan masarautar na rayuwa a birni da dama, cikin har da tsakiyar birnin London. Matar sarkin ƙasar mai suna Mozam bin Nasir Al-Misani ta siyi wani gini da ake kira Common Wall Tarane a tsakiyar birnin London, wanda kuɗinsa ya kai dala miliyan 30. Haka kuma ta biya ƙarin dala miliyan 40 domin mallakar wasu gine-gine da ke kusa da shi, lamarin da ya sa shi zuwa ɗaya daga cikin rukunin gidaje mafi tsada a birnin. Jaridar Daily Mail ta rawaito cewa katafaren gidan na ƙunshe da wuraren ninƙaya, a wuraren gyara gashi, da ɓangaren renon yara, da wuraren wasanni, da wuraren gyara jiki, da wuraren aika saƙonni, da kuma ɓangaren da ke ɗauko da na'urorin motsa jiki. Haka kuma an ɗauki hoton yariman ƙasar
Halifa bin Ahmad bin Khalif Al-Thani a lokacin da yake tuka wata ƙaramar motar alfarma ƙirar Bugatti Divo a tsakiyar birnin da aka ƙiyasta ta kuɗinta ya kai dala miliyan 6. An aika masa motar zuwa birnin London ne tare da wasu motoci biyu ƙirar Land Rover Sienna FKD 37 da kuma Ferrari Monza SPG2 mallakar jirgin sama na hawa. Masarautar Qatar tana da jirgin sama na hawa ƙirar Boeing 774 wanda kuɗinsa ya kai dala miliyan 600. Katon jirgi ne mai hawa biyu wanda ke ɗauke da banɗaki 10 da kuma ɗakunan kwanciya masu ɗauke da gidajen alfarma a cikinsa. Jirgin tamkar wata ƙaramar fada ce da aka yi wa cikinsa kwalliya da launin shuɗi da fari da kuma ruwan zinare. Haka kuma jirgin zai iya ɗaukar fasinjoji 76 da ma'aikatan jirgi 18. Wani abin ban sha'awa shine jirgin na ɗauke da wani ɗan ƙaramin asibiti a cikinsa. Zuba jari a ɓangaren wasanni. Soyayyar da masarautar Qatar ke yi wa wasanni ta samo asali ne daga soyayyar da suke yi wa abubuwa na jin daɗi. Sarkin ƙasar Tanimu bin Hamad Al-Thani ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin ƙasar ta karɓi baƙuncin gasar ƙwallon ƙafa ta cin kofin duniya na 2022 a matsayinsa na shugaban kwamitin wasanni Olympic na ƙasar. Shi ne ya jagoranci neman ɗaukar nauyin baƙuntar ƙasar ta kofin duniya. Yana daga ciki na gaba-gaba a masu ƙarfin hannun jari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint Germany. Haka kuma a shekarar 2010 ɗaya daga cikin iyalan masarautar mai suna Sheikh Abdullahi bin Nasir Al-Thani ya sayi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Malaga a ƙasar Sifaniya. Nan ne ƙarshen labarin naku na tarihin ƙasar Qatar da yadda aka yi ta samu baƙuncin duniya na cin gasar cin kofin duniya na World Cup. Mun gode, ku ci gaba da bibiyar wannan tashar taku mai suna Tuna Baya TV wadda take YouTube channel. Allah kai dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi da turare mai tashin kamshi. Mun gode, sai an ji ku.